Isa da yawa daga cikin mutanenmu da suke yin fassara su kiyaye a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda wani zai zo kai tsaye ya kalli doron Qur'ani bai yi la'akari da waɗannan kalmomin da muka kawo ba yanzu muka ce huda tana ɗaukan kaza huda tana ɗaukan kaza huda tana ɗaukan kaza sai kawai ya taƙaito ga ma'ana ɗaya sai ya zo ya kalli Annabi sai ya ce ai Allah ne ya ce wajadaka dalal mun same ka ɓatacci sai muka shiryar da kai ba haka wasu ke yi ba to tunda Allah ya faɗa maka a najimi ya ce ma dalla sahibukum abokinku bai ɓace ba kuma shi ba halakakke ba ne to sai ka koma ka dagaya ka gani ita kalmar dalal ɗin nan shin wace ma'ana ya kamata ta ɗauka wace ma'ana ce ta dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalmar dalal ita ma kalma ce da take ɗaukan ma'ana ya fi guda goma a Qur'ani yana daga cikin ma'anar dalal shine mutumin da yake tsananin san abu ba gashi nan muna karanta a cikin suratu yusuf ba qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim annabi yaqub yana kan bata ne ko tsananin san da yake wa annabi yusuf ne da haka wa wajadaka dalal mun same ka kana tsananin neman shiriya kana santa fahada sai Allah ya shiryar da kai zuwa ga shiriyar wannan shine abin da ya dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma wani kawai sai ya zo sai ya hau kan annabi ce gashi nan ko da kaga wani malamin ya faɗa a tafsiri wataƙila wani zai kawo maganganun da malamai suka faɗa wataƙila ijtihadin sa ne amma ka duba ka gani me ya dace da matsayi da girma na manzon Allah alal aqal abinda al-imamu Ibn Kathir ya ka faɗa abinda Allah ya faɗa ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina haka muka yi maka wahayi ma kunta tadri mal kitabu walal iman mun same ka baka san me yake ce mal littafi ba ballantana imani walakin ja'alnahu min to sai ka dauko wancan kalma wajadaka dalal mun same ka babu littafi a lokacin da kake buƙatar ka san menene imani sai maka shiryar da kai aka baka littafi ka san me ake ce masa imani